Firis da Allah kalli sina na. Wai wayo. Wani madara. A baka madara. Ba shi Sprite baya ganin ta. Samar a hannu bai ganin ta. Sina na yayi kurkura. A ɗebo ruwa a kwara mar. Wa ɗebo ka zuba min a ka. Mene robar me? Robar shaƙar? A sina na kenan a yayin da ya kurkura ya sa a ɗebo ruwa wai a zuba mar a ka. Kai na kawai za ka zuba. Sina na ya yi kurkura. A'a babba to kai ka ce dai abin da ya a'a to an a tunanin ka kato da zan cika ma murfin ne ma. Allah ya yi gobe da. Gobe da wajen ya fi ba. Ka san wani abu? Gobe da ba. Yanzu ka ga. Wajen ya fi ba. Zuwa ba ka. Zuwa ba ka. Ko laifi na sha yanzu ni ina da matsala ne. Bashi haka kar ka ƙara zuba mar. Bashi haka. To wallahi a lela akun nan wanda ya shaka wannan abu sai da ƙara mai jini wallahi a lela. Wancan na ruwa ne ya sha ko? Na garin ya shaka. Na garin shakawa? Wallahi shakawa. A to shakawa dama ai matsala ne. Mu ba ma shakawa. Ni a yau kurkurawa ta uku. Wallahi. Shi dama farko in baka taba yi ba farko dama zai ma haka. Ku damar madara. Oh, wai sina na amma dai sina na yanzu sai ka sha madara. Sannu babba. Bari ka ga yadda za ka ji ka gobe ko in an jima da daddare. Gobe. A tunda na ji ya ce wayo. Tunda yi ma nauyi wannan ɗin.